in ka dubi matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to zaka ga misalai daban-daban ka dauki misali da Aisha Allah ya kara mata yarda wanda akwai Urwatu bin Zubair bin al-Awwam yaron Asma'u bintu Abi Bakarin yar Aisha Allah ya kara musu yarda a hannun Aisha ya girma yake bada labari yana cewa ita Aisha kanat Aisha la tumsiku shay'an Aisha ba ta rike komai a duniya duk abin da ka bata rana ba za ta fadi ba za ta kyautar da shi ko menene yaron da ya girma a hannunta yake bada labari yana cewa fama ja'aha min rizqillah tasaddaqat bihi duk abin da yazo mata in dai arzikin Allah ne to za ta bada sadakar shi Aisha kaga wannan ta same shi daga wa daga manzon Allah saboda wannan maganar da Allah ya faɗa a cikin alqur'ani waɗanda suka zauna da manzon Allah sun karanta sun gani gani na ido abinda Allah ya faɗa da cewa bai aiki annabi Muhammad ba sai don ya zama jin kai ga talikai yana cewa kanat Aisha taqsimu 70 alfan a rana guda takan bada kyautar kudin da ya kai 70,000 wahiya turaqi udir'aha wahiya turaqi udir'aha alhali kuma da yamma zaka ga tana dinke ta dauko zare da allura tana dinke riganta saboda ya faci rigan yayi faci ba za ta sai wani sabo ba idan aka kawo kudin sai ta rabar da shi sadaka idan ka canza 70,000 din nan zai kai kusan miliyan 100 zai kai naira miliyan 100 za a ba ta kyautar da ta kai miliyan 100 Aisha za ta rabar da shi a rana da yamma in ka zo gidan sai ka ganta da zare da allura tana dinke faci Allah ka sa mu yi koyi da su wannan yana kitabu zuhudi na al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin dalilin da yasa malamai suka rubuta littafai da ake kira kutubu zuhudi kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal in ka dubi shafin 205 haka nan kitabu musannaf yayi kitabu zuhudi yana babu kalami Aisha radiyallahu anha haka nan at-tabaqatul kubra na ibn sa'id a tarihin Aisha yana mujallal 8 shafi na 45 akwai riwayar Urwatu bin Zubair yace lokacin da Muawiya yake shugabanci Muawiya bin Abi Sufyan Allah ya kara masa yarda lokacin da Muawiya yake shugabanci ya taba aiko ma Aisha kudi ba'asa marratan ila Aisha bi 100,000 dirham sulan azurfa 100,000 wanda zai kai miliyan 145 ita shi Urwatu bin Zubair yake cewa fa wallahi na rantsa da Allah ma amsat yamma bata yi ba hatta farraqat ha sai da ta gama raba wannan dukiyar gaba dayanta rana bata fadi ba fa qalat laha maulatuha sai ita baiwarta akwai wata baiwa da Aisha ta yanta suna tare tana yi ma Aisha hidima tace mata lawish taraiti lana minha bi dirhamil lahman yake uwarmu tana ga ma Aisha yake uwarmu a aiko miki dirhami 100,000 ki rabar da shi baki bar sule daya mu sai nama da zamu yi bude baki azumin da muke da shi a yau ba inji wannan baiwa take ga ma Aisha wato ta rabar da kudin kuma suna azumi amma a ranan ba su da abin da za su yi bude baki kuma ta rabar da kudin gaba ɗayan shi shine Aisha ta ce ala qulti li me yasa biki tuna mun ba Allah ya kara mata yarda kaga ce tana nuna ai na manta ne muna azumi na manta kaji waɗanda suka yarda da Allah abinda za su yi bude bakin ma ba sa shakka Allah zai ba su saboda haka yasa ta rabar da kudin gaba da ce in da kin tuna mun da na ci rasuli daya wanda zaka ganshi a siyaru a alamin nubala a mujallal nabi shafin 188 a ina Aisha ta koyi wannan a wajen manzon Allah kuma zaka ganshi a hilyatul awliya na Abu Nu'aym saboda haka littafin hilyatul awliya abinda yasa Abu Nu'aym ya rubuta saboda ya nuna mana halayen waliyan Allah dan akwai mutumin da in ya samu
shi babu abin da yake yi illa ya tara na jikinsa ma bai mora ba bare na nesa kaga ga misalai nan muna gani